cikin gari yan gari ne a cikin gari suke suna garari garari suke ga sunan cikin gari sun danno sun danno sun danno ga sunan sun danno ni ma san jara ba a ba da ka iya ko ma dai ka fada kana da dikin ya ake a ake mun kawo maka yawa wannan ba aboki na ni abokin sa ne na ji ka kira sunana ne ayi akai ni ai wai razan ka ba na ba shi na ba ko zabi da tsaya ma ba wanda bai san ka ba gaskiya ne ku fada mun da ya kawo aiki ne kawo maka jagayu aiki ka ci aiki ne mai kyau wani iri akwai karuwa fa sosai a ciki to in ka san yafi wancan idan na kawo maka garke zai yi shi ne eh so nake na hora mana wani soja kashe shi kuke son ayi na yaji jiki kawai kawai yaji jiki kawai kawai na san irin abin da dan to shikenan ka ku damu yanzu idan amma idan kun yarda a kashi 100 dan ba ku kashi 30 dan rike kashi 70 yawa garke duka rike kawai in rike duka duka ba ma san komai an gama yawa shikenan ku je kawai gobe dan fara aiki to babu damuwa ba damuwa cikin gari yan gari ne ko jau da guri da ba wace ba wani ba akwai mashi na ba ayya garari garari suke ga sunan cikin gari sun danno sun danno sun danno ga sunan sun danno kaga wannan mata da kana gani gaba dai ko cisha na cire ka kai ne labuwa kai ne wan in ba kai ba ba ne tare da wani fa ko ba ka ba to ka rike kanka ka kama abin ka ka rike gam ko ba ka ba har na ji dadi ka ka be ya ka ki da mu ka je kawai ka je karfe daya ka zo na gobe za mu fita ne ki je karfe daya za ka zo kai alƙawari abba abba ei ka je ai la ji ji wa cikin gari yan gari ya je budi dar je dai kuma ta bi dai mata ni gari ni kuma gari ya buda da ladini ya san na garari ya je maka na ci wani wai wai ya ta bi suke da ka je ka san nan cikin gari sun danno sun danno sun danno ga sunan sun danno su ne yan gari